Shugaban ƙasar Isra'ila Netanyahu ya mayar da ƙudurinsa na mayarwa da Iran martani. Ƙasashen duniya na rububin kwaso mutanensu daga Lebanon. Fiye da mutane 200,000 ne suka tsere daga Lebanon zuwa Siriya. Kada ku manta, kada ku sha'afa domin samun cikakkun labaranmu da zarar mun ɗaura. In ba ku taɓa ziyartar shafinmu ba to ku danna mana subscribe sannan ku taɓa mana alamar ƙararrawa. Ga cikakkun labaran. Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ce ƙasar na da damar kare kanta a yayin da ya jaddada alwashinsa na mai da martani akan makamai masu linzami da ƙasar ta Iran ta afka masa. Daga ƙasar Pakistan a yau aka kulle babban birnin, yayin da jami'an tsaro ke kewaye da babban birnin na Pakistan ɗin. An katse hanyoyin sadarwa na intanet da kuma wayar hannu, a yayin da magoya bayan tsohon firaministan ƙasar da ke ɗaure a gidan yari Imran Khan suka fito bakin tituna suka yi dafifi, suka yi yunƙurin kasancewa saman tituna domin nuna adawa. Kada dai ku manta, kada ku sha'afa, kuna sauraron labaranmu domin samun cikakkun labaranmu da zarar mun ɗaura. To ku danna mana subscribe sannan ku taɓa mana alamar ƙararrawar sanarwa, shine zai tabbatar muku da zarar mun ɗaura muku sabon labari zai zo muku. Mun gode.